tendo na emia eza chiwachi Etsu Nupe na chi Wadata Bida na be fie na be titianya Ajiya Woro Nupe Malam Abubakar Zakari na ke yi commissioner ya ewo shi kinan jona wato commissioner finance be za de chi to lakwa lakwa ya boji kwe ga won chi kon chi koji da je da gwamnati ba ni UBA eji daji ya Etsu Nupe Alhaji Yahaya Abubakar na be na ga sele da wono eza dia le patie da wa ko fun do wallaya sa dojungo kaine haskansu kaine gatansu kaine ubansu wallahi ko aka ji shi kai kamar da shi mutum waye ce ba za ka kai ba ga ya mishi wallahi yanzu ma ka fara kagaganci eza chochi Etsu Nupe Alhaji Abubakar Chibella to Lotso and a lounge latitia at Ajiya Nupe Aya Malam Zakari Abubakar Abetu Adua Bayabuji to Albarka Laya Commissioner Zakari Nadiwaji at Ajiya Nupe na Ejida na Sukube Zatui Yada Chuachi Ajiya Nupe Malam Zakari Abubakar Dua Beda Ejida Tichia Chuo Kaniba Jamaji dokun a da yanzu din da shi daban da ciwo nina amma a wasu ne shi lugwa ya bu ciwo ya bu sutura ya bu goye na da da ciwon shi a jiya na a da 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 ke ka kuma ka ciki Allah subhanahu wataala wanda ya ba mu da lafiya kuma ka mu wannan lokaci amin wa lokaci na nuna godiya da yabo ta irin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko muka daraja mai daraja mai sutura Malam Zakari Abubakar sarauta na Ajiya Nupe fata Allah sa albarka ga mu cikon cikon ne da kan yaba nan nan to to su diajin diajinya Malam Zakari Abubakar ya so bela tula ya Rukoto TV aduwa baya ba a toji to kendo na dai a biwe a shi mai kewa ga so kula mu futa sai a Ajiya Nupe na je bo so ko je to ju me na wani latun ni nan nan na ibe ye fine ba be ro ni na ga chochi e to enu pe Alhaji Dr. Yahaya Abubakar laya broda yi na Ajiya Nupe je bo saro yi ne to pe ne ga Ajiya na to ta state ga ya Ajiya to state bu so good person. He has worked so hard to end this starting. I want him to continue with the work with the work he has been doing to build the people and more grace to his elbow. I wish him the best of luck. Then Bobo he done let the chair Ajiya and Allah and the Chukwe, you know, the commissioner of commerce, Niger State, you know. Said he said they should pull him along with you on the money. You know, we're for Chukwe. Fwen ba fa ya yi na chochi boka wa zaini mi bo machile be ko chuko ya je a no be na chochi boka da chochi tuno be ba ga do la yo na e ko chuko yo mai ko na ngo yo la ko sun taka ni be so ko na I wish the celebrant long life and prosperity. As the Ajiya Nupe, as the name implies, he owns virtually everybody. And is a person with large heart, which I believe is in a is capable of handling the situation. Adwa e kam ndoro so ku zo unge dabo so ku bugwa sunre so ko mu ga sun zu e dabo ma so ku lazi ki un ga yamaki to ya mi to ya de ko ni pe na to ni pe ana e fon na e fo ni mu yo musamman na jama'a ne dai zai da zan yi na be su be yi na ba ta guye ka ga bai e jin dare e ba ba ga dojo no so ko gazandoro bi alheri so ko mu yi bukati batan alheri na ya jama'i na ji jama'i amfani nan lalle yayi jin daga so ko te jinyo so zangi endo endoro masu kwafi nan mu ga fiyo imadaji asu